'Yan tawayen 'yan majalisa kun ci amanar gwamna me yasa? Asiri ya tona lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Ba mu raga ma wanda ya taɓa ka. Ga wakar kuma yi 'yan tawaye. Domin kan mutan jihar mu ya waye. Mun san kan takarya mun san wanka. Manufofin su ƴaƴan kuka. Yau kun ja na kanku ba hakin banza. Kun mai da kanku kattan banza. Majalisar jihar mu ta bunƙasa. Shi yasa ta kora mai mata kisa. Allah ne karki ba sun yi ba. Shi Dauda gwagwarmaya ya saba. Kowa za ya ja da ikon Allah. Mu mun sha tabara mun riƙe Allah. Kowace da mu yana shan kunya. Don tafiyar ɓarai muka yi ba ƙarya. Wasu sun yi filan a yau ya ci su. Kuma wannan farsu ce ta ci su. Su sifika a bar ku sai dai kallo. Ga gwamnan mu gamjinan sha kallo. Ai kowa ki gaskiya zai wahala. Tsarin gaskiya muke ba wahala. Ɗan tawaye 'yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya tonu lida da kakaki sun wata da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum babu raga ma wanda ya taba ka. 'Yan tawayen 'yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Ba mu raga ma wanda ya taɓa ka. 'Yan tawayen 'yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Ba mu raga ma wanda ya taɓa ka. Farko mun saka Allah sarki mai girma da ya shirya duniya. 'Yan tawayen 'yan majalisa Kai muna baiwar waka Allah kai kan bamu lafiya. 'yan tawayen 'yan majalisa Butulci san ba za mu yi shi ba kowa ya san ta mu iya. 'yan tawayen 'yan majalisa Duk wani mai mugun nuhi gaban na ya Allah ka ba shi shiriya dan kaunar manzon mu mai barka. 'yan tawayen 'yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Ba mu raga ma wanda ya taɓa ka. Masu bakar manufa ga gwamnatin da su burin su a kasa ayyuka. 'Yan tawayen 'yan majalisa Dauda lawal ai ya sha gaban ku domin shi Allah ya rika. 'yan tawayen 'yan majalisa Allah ya kawo Dauda gwamna don matsalar mu ta samu waraka. 'yan tawayen 'yan majalisa Masu zagon ƙasa inga gwamnatin ga su gurin su a samu baraka. Wai dan gwamna ya kasa ayyuka. 'yan tawayen 'yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Ba mu raga ma wanda ya taɓa ka. Kunce babu tsaro cikin jihar gashin wani zalunci ya kai hakan ga. 'Yan tawayen 'yan majalisa Ko makiyin Allah ya zo jihar ga ya san gwamnati ta iya jihar ga. 'yan tawayen 'yan majalisa Dauda lawan dare ya yi maku ko mai ya yi maku wando ka na kunyi riga. 'yan tawayen 'yan majalisa Kun yi butulci kan ku ya tsaya zalunci
da bakar manufar ku yaushe ya sabon gaban haka. Yan tawayen yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirin ku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Mamuran gama wanda ya taɓa ka. Zamfara zaɓe 'yan majalisar mu an yi shi an yi kitso da kwarkwata. Yan tawayen yan majalisa. An zo har da mutanen banza ba so da amfani ruwan kwata. Yan tawayen yan majalisa. Don jahilci sun shiga ofis sun yi zama dudun na barkata. Yan tawayen yan majalisa. Sun ɗauko sandar majalisa ta bugi sun yi zama majalisa babu sifika ba a yin haka. Yan tawayen yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirin ku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Mamuran gama wanda ya taɓa ka. Dauda lawal dare aiki ya taho ba canya kuɗi na al'umma ba. Yan tawayen yan majalisa. In dai dan al'umma ka komai to bai kamata ku zo da yaudara ba. Yan tawayen yan majalisa. Waɗin constituency da kuka nema a baku don shirya zamba. Yan tawayen yan majalisa. Kuma sun ce a ƙara kundin CA don jin daɗi na rayuwarsu babu ruwansu da ci gaban talaka. Yan tawayen yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirin ku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Mamuran gama wanda ya taɓa ka. Cikin laifuffukan da sun kayo sun rufe ofis babu ka'ida. Yan tawayen yan majalisa. Sannan takardar bugi sun fitar to su sani haka babu fa'ida. Yan tawayen yan majalisa. Sun haka rane don su cutatar ƙarshe sun fada cikin gada. Yan tawayen yan majalisa. Kowai sheri kansa zai tsaya mai nunawa gashi ta nuna ba girma yau babu ɗaukaka. Yan tawayen yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirin ku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Mamuran gama wanda ya taɓa ka. Kaji rashin kunya ga jama'ar ga sun fashe ofis ɗin kilak duka. Yan tawayen yan majalisa. Wai gurin su cimma manufar su don sunan su ya ƙara ɗaukaka. Yan tawayen yan majalisa. Sun fashe ofis ɗin sergeant mai ɗaukar sandar ga dudduka. Yan tawayen yan majalisa. Yau abun kunya dai babba an yi shi. Da manufa ta kasa tabbata ikon Allah ɗai ya kai haka. Yan tawayen yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirin ku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Mamuran gama wanda ya taɓa ka. Sifika biliya jajirtacce mai manufofin ci gaban jiha. Yan tawayen yan majalisa. An yi sifikoki a Zamfara babu kamar biliya wajen raha. Yan tawayen yan majalisa. Inda biliya ya biye masu da an kawar da ci gaban jiha. Yan tawayen yan majalisa. Sun so su tarwatse majalisa, ai ta ji dali babu dalili, biliya ya ce ba a yin haka. Yan tawayen yan majalisa kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirin ku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD sun gas forum. Mamuran gama wanda ya taɓa ka. Menene wai mi
kuke nufi ba ku da amsa 'yan majalisa. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Dauda gwamna yana iya maku haƙoƙinku mi kuka rasa. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Sata gwamnati ba ta so ayo burin 'yan banza su wasasa. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Sifikan Zamfara ka yi ƙoƙari, Iliya jagoran mutan kwarai ka hana sata kun su karnuka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD Central Forum. Babu ragama wanda ya taɓa ka. 'Yan majalisu masu gaskiya ku jajirce ku ƙara azama. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Allah ne ya ba ku kariya ku kai ƙarshen masu gardama. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Ku riƙe gwamna amana shi yasa kullum kuke sama. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Masu butulci ta ku taɓare. Wannan gwamnati jalla ya kafa ta. Gwamna Dauda babu mai cire ka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD Central Forum. Babu ragama wanda ya taɓa ka. Ashe da yawan wasu 'yan majalisar ba don Allah suka mulkin kowa. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Burinsu a basu kuɗin al'umma su yi bukata ba don talakawa. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Honorable Bello maza waje ni ba zan bar tafiye gidanka ba. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Ko 'yan tawaye 'yan majalisa ba zan kare biyar wurin ku ba. Kuma madalla da ma akai haka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD Central Forum. Babu ragama wanda ya taɓa ka. Jajirtattun 'yan majalisar mu sun yi abun ayaba cikin jiha. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Sifika biliya ga maza waje House leader 'yan cikin jiha. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Honorable Aliyu Adamu Deputy Sifika yana cikin raha. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Chief Whip na gaba an yaba maka Deputy Chief Whip Nura Dahiru. Jagororin kau da baraka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD Central Forum. Babu ragama wanda ya taɓa ka. Honorable Bello maza waje House leader ayyaba maka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Ba kama kowa sharri Bello shi yasa ka samu ɗaukaka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Al'ummar yankin kana yabon ka Bello maza waje jalla kare ka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Muna huci dodo ya bi masu shi yau sai kuka suke ta yi baya da za su yi sun bi halaka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da kakaki sun watsa da shirinku. Dauda Allah ya tsaya maka. Ga DLD Central Forum. Babu ragama wanda ya taɓa ka. 'Yan tawayen 'yan majalisa kun ci amanar gwamna me yasa? Asiri ya tonu lida da kakaki sun wace da shirin. Dauda Allah ya taya maka. Ga DLD Central Forum. Ba mu raga ma wanda ya taɓa ka. 'Yan tawayen 'yan majalisa. Kun ce amanar gwamna me yasa? Asiri ya toni lida da
ga DLD sun gasporo